wai ke duk lokacin da zan fita sai kin bata min rai a matsayina na alkali a ce wai matata tana min wannan tijarar, kuma yau ki tabbata kin gyara gidan nan tsaf. Kazamar banza kazamar hofi, wallahi wata rana sai kin gane kuskuren ki. Ƙara ta farko, ya mai girma mai shari'a, wannan matar ta kawo ƙara akan mijinta ya sharara mata mari. Ya mari banza, mu je shari'a ta gaba.